Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Ya arhaman azizu Allah al'ahadu, kai salati marar iyaka ga Muhammadu, sa'alai har sahabu Allah majidu, a salatinsa da auliyansa da ba sa gudu, kan hidimar ɗaha su suke yi mana tarbiya. Ummul Hasanaini sayyada na yi miki sallama, ba wannan naki ne ya zo sayyada Fadima, imin kashe fiki min lumana na yi ta sama, in har ziga 'yan uwa masoyan Shag Barhama, na buɗe tafuka na ki bani imamiya. Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Sultanul auliya Shehu Ahmadu Sayidu, katimul makatumi na gaida kai na Muhammadu, sannan biya ta zawiya neman madadu, kun maulana Abu Zuhuriyatu Sayidu, Shehu Muhammadu masani likitan zuciya. Gargamu wandan kaya a saka sha caccaka, barhama buhun karangiya ba a cika duka, sanin ka akwai wuya Shehu Barhama kaulaka, ni dai na bi ka Shehu na sallama maka, komai tsanani a sanka ni ba na tirjiya. Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Tsantsar tsagoran yabo in dinga yi ma alhaji, kai ne sirrin sillar yabo ya na Ubangiji, barhama ga hadimin ka kuma ɗan ƙaramin aji, ya Shehu ka bani lamani kai min agaji, a cikin hidima da sanka in mamaye duniya. Shakuru kundum a bana zirma lafar duniya, kowa da adon kake ado namijin duniya, mai dakarun maza tili a gama lafiya, ya mai mahi cikar kalifancin duniya, karbi kasidar muradi ko da baiti daya. Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Barhama sanin ka kwai wuya ka fi gaban faɗi, ni dai kaunar ka na rika ita na tanadi, ya Shehu ka karfafe ni kaunar ka kamin daɗi, kai min komai a san ka muradi murshidi, da kaunar ka nake fahar a ya gausin duniya. Daji ba a da tsarka a wanye lafiya, gagara koyo murada hasken tijjaniya, ka cika ka kai kamar ya kai babu anashiya, tilas indo ka tambura har da sijiniya, a lafiya jarumin maza namijin duniya. Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Ya gausin duniya kamata tuna an gama, wanda ya gane kawai ya so Shag Ibrahima, shine jirgin fitan da ke tserar al'umma, ya Shehu ka ja mu bi ka mu taima a gama, lafiya mai ado da sultanul auliya. Tun tasowa da Shehu Barhama mukan fake, kuma dukkanin abun bida Shehun shi yake, yi mana komai fage na sonayya zan sake, in bar Barhama bai yi wani daina dake, a cikin san Shehu da'iman ni nan na tsaya. Ya namijin duniya barhama abin nufin musanna adon tafiya. Mu dai Barhama ne abun so a gurin mudu, wanda ya so Shehu ba musu ya so Sayidu, dan Shehu abin nufin sahi Sidi Muhammadu, sinuwar Allah ga wanda ya zagi mu majidu, mu ma gata mu mun daɗa gun ka gaba ɗaya. Wani ya maka laifi to shi dai zakawa, dan laifin wani baya shafar wani ɗan uwa, wanda ya ma sai ka masa haka shine rayuwa, in kuma dan duniya kake yi to kayuwa, kanka dabara marar fita kai dan fariya. Ya namijin duniya barhama
ba sannu sannu to kai ma za ka hau, in kuma ka ce da kanka za ka wuce dan ka hau, to ka sani kai da kanka ka dama kanka hau, sai ka tozarta ka wulakanta duniya. Hasada ga mai rabo ai taki take, sannan ayyukanka masu kyau rusawa take, tamkar wuta da auduga haka abin yake. Kanwa kuma hankali takar mu bari mu sake, hasada ta shigo cikin mu ko kuma san zuciya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Wani ya ce rawanin mutum ko yaya yake, shi ba ya ganin sa kun ga ai dan iska yake, kare na uban wani uban ka ayaya yake, in ka biyo asalin sama dan shege yake, amma akan yake batu haddasa fariya. sannu duniya za ta yi maladab, dan sai kare na kanka kaga abun al'adab, tunda ya zam shehu ne abin ki a gurin ka da baba ka da hankali kana zagi babu gabu, kai da ganin wani ya fi babanka a duniya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. In kai kaki to ka san muso ne muke, kuma bai raguwa da ko guda dan bahari yake, a gurin mu da kin da san kama duka abu ɗaya ne, dan haka kowa ya ɗaura kambu na yadda ke, a cikin mu da mu da kai waye za ya shige kaya. Zakaran da Ubangiji ya so to sai ya daga, ko da kwana muzuru da shaho zaka ga, babu ruwa nai da su domin Allah ya riga ya masa rumfa da su, ko da an yoga daga ba sa cin masa zai yi tararsa a duniya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Kai da ganin shehu ka sani ya kai namiji, mai lamarin ka shehu ya ja da Ubangiji, kawar da ido da kunnuwa kan shi bale muji, wani abu kan shehu tunni mun bar wa Ubangiji, kowa ya yarda da shi da Allah za su gauraya. Kowa ya san batunka ya shafi Ibrahima, aikinka ya zaga duniya ƙarsa zuwa sama, sannan ka haska duniya shaki Ibrahima, mu ma haska ma a cikin san ka mu tai sama, dan yau hasken ka shi ya haska mana duniya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Dan dola so ka shehu mai sadin awwalu, a hidimta maka dole dan ka zama abdalu, barhama ka sha gaban su mai dalun da alu, barhama ga hadimin ka sana zamo kamilu, a cikin kaunar ka in yi nisa kar in tsaya. Ya gausul agawa su kullum yi mana kake, ba mu iyawa da kanmu mu shehun shi yake, to yau ma gani nan bidar kari ni nake, ya shau fatahi da lidufi guna ka sake, kai min dafa'i muradi ni ko a ina nake, sannan ka daɗe ni lafiya barhama kai kake, ba ni da mala ka ban kamala nema nake, dan Ahmadu yarwa ayi min haka roko nake, dan shak gibiri ma inna roƙa yi min kake, dan alkanawi abubakar jallo min kake, dan shehu muhammadu da shi tawassali nake, barhama biya dukan bukatu baki daya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Na tagaita baitukan kwi min afuwa, dan ilimi ya karanta guna bai da yawa, sannan in kun ji kuskure ku gyara yan uwa, mai sanya gane ni ko ina nuri takawa, a gurin maula ya shak Muhammad mai zawiya. Wanda ya tsaro ya banga Sadiku Abubakar, ko kuma Abbatilan ga haka hi ne inkiyar, barhama da ni lamani kana da aniyar, in hidima gunka har abada kar in tsayar, baitocin so gare kaya gausin duniya. Ya namijin duniya barhama
sanna adan tafiya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Ya namijin duniya barhama abin nufin mu sanna adan tafiya. Mobich on the mix.